za mu taba daina kashe ku ba. Kuma ba za ku taba zama lafiya ba. Jini ba zai taba daina kwaranya ba. Mu ma kuma ba ma so ku daina kashe mu. Domin mu idan kun kashe mu, ruhin mu aljanna zai tafi. Ko kuma idan muka kakkashe ku, jahannama za ku tafi. Kuna masu dawwama a cikinta. To me madan kun kashe mu? Mu a lokacin da kuke kashe mu, daɗin mutuwar muke ji muna shauƙinta. Ku kuma fa, azaba ce ɗori kan ɗori. Kuma fashewar bama-bamai, ba ma ku fara jin komai a kanta ba. Assalamu alaikum dan wa Ismail. Wa alaikum salam. Dan wa, yanzu menene abu na gaba? Yaushe ce ranar babban aikin? Yau. Yau kenan Mumbai za ta tarwatse? To sai menene? Ungoyin kata. Karbi mana. Idan za yi babban aiki, dole sai an shirya. Wannan shine cikamakin imaninku. Babu wani mutum da ba zai iya sheƙe dabba ba, da zai iya sakala wa kansa bom domin halaka ɗagutai. Sai ta bane, ka sare! Kada kowane da ya kama shi a cikinku, da ya kama ku gwanda kowannen ku ya mutu. Kai, ku da mana, kai! Ya saje a cikin mutane fa. Ina musulmin kwarai yana da bambanci da ɗan ta'adda, kana ganin sa zaka gane shi. Kai munafiki, mu je, tambayoyi ne kawai zami ma. Kwari ɗana ne labai. Kwarai kuwa Rakesh ne mana. Wannan sunan ba sunansa ba ne.
Babu shakka shi din wannan din dana ne, amma ba wannan sunan na same ba. Babu shakka ya labai shi din dana ne, amma mu mabiya addinin Hindi ne ba musulmai bane ba. Ni ba musulma bace kuma shi ma ba musulmi bane. To wannan abin da aka rubuta a jiki ba, in ba sunansa bane. Umar Abdullah. To ya zama musulmi. Ta za iya musulunta ba tare da ya sanar da ni ba. Ina mai tabbatar ma ban san cewa ya musulunta ba. Abin dariya. Kotun ki aka je kiwo ai kasan da take kwana. Ta yaya za ka ce mana baka san abin da ranka yake ciki ba? Ka yi musu fasfo din ƙarya ba? Ka canja musu suna? Za ka kai sa shege su ba? Ka dalla malla rabu da kaji sai ya ga mun me sai yake ka. Ba za ka bada ba? Ba za ka yi mun magana ba? Ba za ka bari wanda ya saka ba? Ba za ka kai mun ba? Idan ba kai magana ba sai na shege ka. Ya zafi ne wani lokaci. Daure ya zafi ne wani lokaci. Fasfo ɗin ƙarya tambaye. Na da kai cewa hari za su kai. Don haka mu dakatar da kowane shagali a India. Me kake cewa haka? Ka manta da cewa an kusan shagalin Diwali ne? Ta yaya za mu yi hanawa? Kuma ma waye yake da tabbacin inda za su kai wannan harin? India fa tana da matuƙar faɗi da yawa. Babu wani shagali da za mu hana. Sai dai kawai mu tsananta bincike mu gano ko suwaye